Kafar MBA Africa Media ke tare da ku akan Facebook, WhatsApp da kuma YouTube. A halin yanzu za mu yi tattaunawa ne ta musamman da wani sha'iri daga jamhuriyar Nijar, musamman ma dai jihar Tawa. Kamar yadda ake cewa waka a bakin mai ita ta fi daɗi, za mu so ka gabatar da kanka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا ومرشدنا وشفيئنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. sunana dai Muhammadu Rabi'u shine asalin cikakken sunana, shine ainihin sunana Muhammadu Rabi'u. Amma a social media wasu sun fi sani na da M Rabi'u, wasu ko sun fi sani na da ɗan Kade Badawa, saboda ainihin inda an ka haife ni shine garin Kade Bade, shi yasa na ɗau laƙabin ɗan Kade Badawa, masha Allah. Sannan abin da ya ja hankali na wajen rera ƙasidu na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kawai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yawaita sauraron bege da masu bege suna rerawa. To hatta kai ga dai ni ma na fara sha'awar dai in rubuta na wani kaina, ni ma in gani ko Allah zai sa in ci gaba da yi. To kuma alhamdulillahi ni kuma rubuta da na tai wurin hiddota da na je, insha Allah ba wani tsaiko ba wani tsaitsayawa dai, kai hamma dai ta kai ga mai studio din dai ya sani cikin wanda yake ba promotion ta watan Ramadana, saboda ya ga ban tsaitsaya ba. Lalle abin da ya ja ni wajen rera ƙasidu shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu kamar shekaru nawa da haihuwa, kuma yaya batun iyali? Ɓangaren shekaru ina da shekara guda 29 su nake da su a duniya. Kenan a shekarar 1996 aka haife ka. Sannan mata guda gare ni, kuma ɗa guda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta da shi ma muna nan muna addu'a Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi ma sha'iri ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaushe ne ka fara rera ƙasidu? Shekara wadda na fara rera ƙasidu cikinta ita ce shekara ta 2019. Kenan hijira tana da 439 ake cewa. Da 38 shekara ta na fara rera ƙasidu na yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙasida kuma wadda take ta farko gare ni, ƙasida ta ba wani girma kashi na 1, ita na fara rerawa. Ko za ka iya tuna adadin ƙasidun da ka rera? To alhamdulillahi ala kulli halin, ƙasidu gaskiya ina yi ba na ƙirgawa, amma ƙaramin taƙalili dai suna tabbatar da 42 ɗin nan ko da 1. In ba a same su ba to sai an samu sama gare su, insha Allahu su kan na rera su bila shakka. Wasu na yaban manzan Allah ne, waɗansu ko na yaban na Fadima ne, 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna Allah da shi ni ka farawa, mai yau mai gobe Allahu shi ni ka rokawa, baiwa da basira a gare ni rabbi ka karuwa, a cikin madahina da zanwa rasulu abin suna shugaba, jagoran bayi dan Amina dan Abdullah shugaba. Aminci ninninka, ma abin kauna ta ɗaba abin sonka, har da sahabbai ne har
salihi da suke binka auliya wa a sanya su ne garan tsani